Thumbnail. Yau zan yi bayani ne akan thumbnail. A matsayinka na YouTuber yana da kyau ka san muhimmancin shi wannan hoto mai jan ra'ayi ko mai jawo zukatan mutane domin su zo su kalli bidiyonka. Bacin abin da ake cewa hook a matsayin abin da zai janyo ra'ayin mutane zuwa ga kallon bidiyonka daga farko har ƙarshe. Akwai kuma wanda shi kuma aikinsa daga farkon fara ganin wannan hoton kafin ka shiga bidiyon shi ake fara gani. Yana da kyau ka mai da hankali akan wannan thumbnail ɗin, wannan banner kenan. A duk lokacin da kai bidiyo ka je ka samu graphic designer ko in za ka iya ka yi da kanka ka samu yacce ka je ka iya yadda ake kera thumbnail ɗin nan ka yi shi. Yana da kyau za ka yi amfani da akwai wanda yanzu AI yake zanawa ka je ka iya shi ko kuɗi ne ka biya a koya ma shi. Kamar yanzu wannan wanda zan amfani da shi a wannan bidiyon thumbnail ne wanda aka yi amfani da AI wajen zana shi. Kamar yadda na ce yana da mahimmanci ka je ka koyi shi saboda yana jawo ra'ayin mutane. Yanzu duk bidiyon da za ka shiga ka gani a YouTube za ka tarar da wannan thumbnail ɗin. Shi ne zai bayyana ma asalin abin da ake ciki da title ɗin bidiyo da hoton mai bidiyon da ɗan wasu hotuna a ciki icon da za su jawo ra'ayin mutane. Wannan yana taimakawa sosai. YouTube da kansu suke recommending cewa duk wani content creator ko duk wani mai ɗora bidiyo a YouTube ya je koyi yadda ake yin wannan domin yana taimakawa mutane su tafi viral ko bidiyon su ya samu karɓuwa. Musamman YouTube da ita yawanci zuwa ake yin searching ɗin bidiyo tunda jami'a ce ko a ce ta maku jami'a za a ce. Komai kadai za ka iya samu a wajen, saboda haka mutane kullum dubunnai suna ɗora bidiyoyi to wadda ta fi da ra'ayin mutane ita mutane suka fi shiga a farko. Saboda haka yana da kyau ka samu ilimin wannan kera wannan banner ka iya ta sosai. Idan kuma har kana so ka san yadda ake yi akwai masu koyar da ita ko ka samu graphic designer ya dinga zana ma sai ka dinga biyan shi duk bidiyon da ka yi sai amma bana sa sai ka dinga ɗurawa. In kuma na AI ɗin za ka dinga yi shi ma za ka iya zuwa ko biya ne shi ma ka je ka samu ka biya. Da kuma mutum bai san yadda ake ɗora thumbnail ɗin ba shi ma in kana so za ya koyar da kai yadda ake ɗorawa. Ba shi da wahala shi ma wannan ɗora thumbnail ɗin. Matsayin ka na content creator ko mai ɗora bidiyo a YouTube idan har kana so ka samu ci gaba a harkar ka ta uploading ɗin abubuwa a YouTube to ka dinga bibiyar wannan channel ɗin nawa. Insha Allah akwai abubuwa za su dinga zuwa akai akan yadda za ka dinga bunƙasa YouTube channel ɗinka.